ya ce mai da ita kuma ya fi sauƙi ma a gare shi duk da shi yana cewa ne kawai kun fa yakun amma duk da haka ne maimaitawan ya fi sauƙi ya ce bisa gare shi wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu yace wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la fi as-samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim suratul rum kenan insha Allah to saboda haka sai abun kaga ya koma al'ada ana ta yin shi ba da wahala ba faradduha min mabadi'iha to mai da wannan abun inda ya hito wanda aka yi shi har ya koma al'ada ya an saba to in ana son a canza abin nan a mai da shi inda ya fito inda aka hito da ashal ya fi sauƙi min qada'iha daga yanke ta ba da quwwatiha bayan ƙarfinta wata mamiha da cikarta wannan abin da aka saba har ya koma al'ada idan ana son a ce a cire shi daga mai shi ya rasa shi da a ce a'a ya koma farko ya sake ɗaukowa wane ne fi sauƙi ya koma farko ya sake sabon tunani ya fi sauƙi bisa ga a ce a yanke wannan abin a ce ya rasa shi a cire shi daga cikin tunaninsa da gaɓoɓinsa da komi shi ne ya fi wahala an fahimci maganan yanzu in kana son ka ce shi kafinta ɗin nan ya koma ba kafinta ba ai gwamma ka ce ya koma ya sake tunanin yadda ya yi teburin nan ya yi shi ya fi sauƙi a ce wata muraji a ce zai yi daga ce ka yanke wannan matsayin nashi da gare shi abinda yake so ya kai mu gare shi duk abin da mutum ya yi tunani ya saba da shi raba da shi wahala ne wahala ce ta ƙarshe amma koma da shi baya ya sake sabon nazari ya fi sauƙi bisa ga a ce a raba shi da wannan abin an fahimta ko don haka kenan tun da wuri kakka saba da abin da bai da amfani kakka saba da abin da yake ma na sabon Allah don saboda raba ka da shi sai zama aiki amma zai kawo wani abu wanda ke da sauƙin raba mutum da abin da ya saba kuma don kada a ce kuma kenan tuba ba ta samuwa an fahimta ko ya ce fa innaha tahjumu alaihi domin ita wannan al'adar da ya saba tana kutsowa gare shi ne hujuban nafas irin kutsowar numfashin mutum kaga ba sai ya koya ba abu ne kawai kai tsaye ya zama ɗabi'a ya wuce al'ada ɗabi'a ce ma illa anna quwwatal iman sai dai ƙarfin imani wal aqal da ƙarfin hankali tu'inuhu suna taimaka ma mutum ala qabuli ahsaniha akan karban wanda yafi wannan kyau an fahimta ko duk abinda mutum ya saba mara kyau ko kuma mai kyau sai aka samu wanda yake mai kyau to in akwai karfin imani yana taimaka mashi ya aje wannan mara kyau ya koma ga mai kyau ga sahabbai da suka saba da abubuwa shekara da shekaru sun gada na cin mushe da ta'addanci ga juna da matsaloli na rashin imani amma da aka zo aka kira su da kyakkyawan tsari aka nufa aka fahimtar da su Allah suka san Allah sai ga su suna barin abubuwan da suka saba kamar shan giya lokacin da aka zo ba a zo musu kai tsaye sai da aka bi su a hankali rada da aka haramta ta ma kayan a haramta ma wani ya matsu a haramta ta irin sai na umar ya ce Allahumma yi lana fil khamri bayanan shafiyan Allah ka bayyana muna hukunci bayyananne game da giya yana ganin bata dace ba ya ga matan annabi sallallahu alaihi wasallam na hitowa suna zuwa bayan gari ba hijabi ya ce bai kamata mata annabi na hita waje ba suna kewayawa ba irin wayannan abubuwa kahin ma hukuncin ya zo shi tunaninsa ya kai ga abar wannan abubuwan to saboda karfin imani yana sa mutum ya bar abin da ya saba da shi ya koma ga wanda ya fi shi na'am wa ma'alu gobe shi ya karanta wannan faradduha min mabadi'iha
ashalu min qad'iha ba'da quwwatiha wa tamamiha sai ya ce fa innaha ya ce mi na'am akwai shi na? kawo mu gani yana wakan bai da shi kan fakara ma ya sa shi ya ce wa ma'alum annahu lam yu'da al-insanu imatatul khawadiri sanannen abu ne shi mutum ba a bashi iya kashe darsashin tunani ba walal quwwa ala qad'iha kun ba bashi karfi akan yanke su ba kamar yadda bayani ya gabata cewa komawa can baya ga abin ya fi sauki bisa ga yanke wannan abin sai yace saboda shi mutum ba a bashi ikon kashe wannan darsashin ba mutum na iya kashe ma kanshi fadowan tunani ba zai iya ba kuma yana da karfi na ya yanke shi shine yake cewa shi kadai ne ko walal quwwata ala qadha fa innaha tahjumu yau wato shine yace daga nan fa innaha tahjumu alaihi hujuman nafas domin su wayannan abubuwan suna kutso mashi irin kutsowar numfashi yadda numfashi ke taso mashi ba tare da shi yana da wani iko akai ba haka abin yake zuwa illa anna quwwatal iman sai dai karfin imani wal aqal da hankali tu'inuhu ala qabuli ahsaniha suna taimaka mishi akan karban abin da yafi wannan tunanin nashi kyau wato dama da addini da hankali da kunya da al'ada suna taimakawa wajen hana mutum yin wani abu ko da yana so addinin shi yana iya hana shi ya bari kuma hankalin shi yana iya hana shi ya bari mutum zai wani abun da bai dace sai a ce sai ka ce mara hankali wato ina hankalinka ya je har bai hana kai wannan abun ba sannan kuma kunya ita ma tana cikin abin da ke su ake ce ma ake ce masu zawa'i ake ce masu ko wanda suke kame mutum daga yin abin da bai dace ba alwazi'u yawa alwazi' suna cikin kowanne daga cikin akiran shi alwazi akwai wazi'u dini akwai wazi'u al'aqal akwai wazi'u haya akwai wazi'u al'ada al'ada ma taku tana iya hana mutum tana iya hana ka kai abin da bai dace ba saboda saba ma al'ada abu ne mai wahala domin zai ji kunya a taso a ce sai ka ce ba dan gidan su bane ba sai ka ce ba dan ƙasa kaza ba sai ka ce ba bahaushe ba sai ka ce ba bahilla ce ba saboda mi ya saba ma al'adar wa filanin ko hausawan ko kambari ko wata kabila ko ba bayarbe ba wani kwaci ana mutum faɗa ya yi abin da bai dace ba sai a ce sai ka ce ba ɗan ƙabila mu ba wato ya saba mu mi alƙabila al'ada kenan to duka wayannan suna cikin abin da ke taimakawa to dukkan su babu wani duk ba su yi ƙarfin addini ba domin shi addini yana iya ruguza wayancan duka ko ba haka ba abin da ya saba ma hankali in addini ya zo da shi ya za a yi yin shi za a yi abin da ya saba ma al'ada ko ya saba ma kunyan ko ya saba ma duk wani abu da ake gani irin wannan duk sai ga addini yana saba musu wani lokaci sai ga an taro ana ce mutum wai wani irin addini ne zai raba ka da al'adarka ce a to dama al'adar biye take da addini ko shi addini bai bin kowa cikin wayan ga amma su ne ya kamata su yi me su ke bin shi don haka in aka yi karo su sai a aje su amma suna da amfani matuƙa wurin hana mutum yin barna wurin hana mutum yin abin da bai dace ba Allah ya samu dace kuma kowannen su addini ya karfafa shi na'am ƙwarai ga yanan lauka na dini bi ra'ayin ai ra'ayi hankali ne lakana asfal al-khuffi aula bil mashi min a'lahu inda da hankali za a duba ina ya kamata a shafa ga hufi sama ko ƙasa me bambancin su
daga ina za ka samu ra'ayin abinda ra'ayinka baka shine abinda hankalinka ya baka saboda haka ka duba wannan abin a hankalci ne za ka gano shi ko da wani ra'ayi ne daban wannan shafa kofi shafan ƙasa inda kake takawa na kake taka najasa amma in ka zo ko shafan kofi aka ce ka shahi sama ka bar ƙasan ya yi daidai da hankali to a wannan shine wato shi yana hangen akwai abubuwa ne da ake cewa abu inda abu ne wanda hankali ya tabbatar da shi to addini bai saba mashi akwai wannan magana ana nufin abin da yake na haƙiƙa akwai shi hankali ya tabbatar da shi to addini bai cewa babu shi sai dai ya masa hukunci a fahimta ko sannan amma wanga da ake nufin hankali yana iya saba addini ya saba hankali ko hankali ya saba mashi wato abin da hankalinka bai hango ba hankalinka bai isa ya hango wannan abin ba to dole ka aji hankalin sai ka bi nassi amma hankali lahiyayye in aka yi mai bayani zai iya gano cewa abin ashe ya dace ka fahimta ko to saboda haka wannan shine bambancin shine mahita ga tunanin da kake yi Allah ya samu dace fasalahu go ko ba nan bane na'am waridahu bihi da yaddan mutum da shi wato karfin imani da hankali suna taimakon mutum an kan karɓa abin da ya fi wannan abin da ya saba waridahu bihi kuma su sa shi ya yadda da wannan abin wa masakanatahu lahu da zaman shi da wannan abin duka wayannan suna taimakawa wa ala daf'i aqbahiha kuma addini da hankali suna taimaka mutum akan tunkuɗe abin da ya fi wannan muni idan mutum na wani abu mai muni sai ga wanda ya fi shi muni addini shi na sa ya bar wannan da ya muni ko da bai bawa karamin ba an fahimta ko wa karahatihi lahu da kyamar shiga wannan abin kuma sai ya kyamaci wannan abin wa nafratihi minhu da guje ma wannan abin sai zan ya guje masa kama qala sahabatu ridwanullahi alaihim kama yadda sahabbai suka ce Allah subhanahu wataala ya yadda da su suka ce ya rasulullah suka ce ya manzon Allah inna ahadana yajidu fi nafsihi ɗaya daga cikinmu yakan ji abu a ran shi a zuciyar shi wani tunani zai zo mashi mala an ya hatariƙa wanda ke da a ce ma mutum ya ƙone gaba ɗai hatta ya sira hamama har ya zama gawayi a habbu ilaihi ya yi mai soyuwa min an ya takallama bihi da ya faɗi wannan abin a maganarsa wato mutum wani abu zai ƙisto mai a zuciya wani tunani wanda zai bar shi a zuciyar shi ba zai iya faɗin shi ba sai har ya ga cewa da ya faɗi wannan kalma gumma a ce wani haɗari ya same shi na gobara ya ƙone gaba ɗaya shi kansa har ya zama gawayi ya yi sauƙi da ya faɗi wannan kalma saboda yadda suke kallon me girman munin wannan magana ɗin sai su ga ai da faɗin wannan magana gwamma mutum ya ƙone ya shiga wuta ya ƙone har ya zama gawayi kaga san abin ya yi ya kai mummunan abu to saboda haka sai su ɓoye shi to wannan kuma duk da haka sun ɓoye ba su faɗa ba ba su aikata ba shine kuma ya dame su ya me yasa wannan tunanin har ya zo musu a zuciya mai haɗarin ga wanda ya kai ga wannan abu haɗari don haka suke kawo kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina mahita ga wannan irin mugun tunani fa qala sai manzon Allah ya ce awa qad wajadtumu yanzu har kun samu irin wannan ya fara zo muku ma'ana kenan kamar imanin ku ya kai in kun ji tunani mara kyau kuna ganin girman shi da hadarin shi har kuna ganin ya kai goma ku kone sai ya zama kuma abin yabo kenan qalu suka ce na'am haka yake manzo Allah muna jin haka qala sai ce zaka sarihul iman sai ce wannan tataccen imani kenan alhamdulillah ai wannan imani ne to wato shedan ne ya kutso da sheri amma akan dukunkule shi aka nade shi aka hana shi hitowa wanda shi wani da ya ji irin wannan furtawa zai yi wanda imanin shi bai da lahiya ko babu shi ya ce wa fi lafzin a wata lafazi ma sai ya ce alhamdulillah na gode ma Allah allazi radda kaidahu wanda ya mai da makircin shedan ilal waswasa zuwa waswasi bai ci nasara ba akan ku ne
wato kun yi gaba da yana sai mai da ku baya ya kasa sai abin ya koma wasawasi ya bi iska. To duka hadisan ruwaya ce mai kyau. Na farko sahihu Muslim, hadisi ne sahihi da kadubu littafin Imam Muslim da sauran wasu malamai. Shi ma wannan lafazin isnadin shi Hassan yana cikin sunan Abu Dawud da Adabul Mufrad da kuma Musnad na Imam Ahmad. Wa fihi qawlani, a wajen fassara ma'anan hadisin akwai magana biyu. Ahaduhuma, ta farko, anna raddahu, cewa mai da wannan tunanin wa karahatahu da kyamarsa da suka yi sarihul iman, shine zahirin imani. An fahimta ko? Danne shi din da aka yi shine ma'anar tataccen imani ne suka yi. Wasani, fassara ta biyu, anna wujudahu, samun wannan irin abin, wa ilqa'u shaytan lahu, da jehowar da shaytan ke yi ma abin fi nafsi, a cikin rai, sarihul iman, shine tatacce ko zahirin imani. Wato ko dai a dauka tunkuɗe shi da suka yi suka bashi a can dunkule shine imanin, ko kuma a shigowar shi da shaytan yayi amma bai ci nasara ba shine imanin. Yawwa, fa innahu innama alqahu fi nafsi, domin shi shaytan ya jefa shi a rai ne dalaban li mu'aradatil iman, dan neman karo da imani, wa izalatihi bihi, da kawar da imani da wannan abin da ya jefa, sai zan bai ci nasara ba aka turbude shi cikin zuciya. Wa qad khalaqa Allah subhanahu an-nafsa, bari mu ji wata irin kuma kimiyya ta wa'azi da karantarwa. Yace haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya halicci ran mutum shabihatan birraha, ta yi kama da dutsen niƙa, ita zuciyar ɗan adam, rayuwarsa ta imaninsa. Adda'ira, wadda ke yawo, dutsen niƙa wanda ke yawo kamar haƙorin injin da suke haɗe, guda ko biyu ne ko sama da haka, ko wani sama wani, ko guda biyu suna juyawa suna markaɗe ko niƙe abin da ke tsakaninsu. Yawwa, allati la taskunu, kuma irin wato dutsen nikan da bai tsayawa ko yaushe cikin zagaya yake. Wala budda laha min shay'in tadhanuhu, kuma dole a samu wani abu da take nikawa, domin in ba a sa wani abu ciki ba me za ta yi? Haƙorin za su ci junansu, in dutse ne za su ci junansu. Yawwa, to shine yace rayuwarka ta yi kama da wannan. Yace fa in wada'a fiha habbun dahanatuhu, idan aka jefa ƙwayoyin abinci a cikin wannan dutsunan ko haƙorin, shi za su niƙa, ko ba haka ba, sai su hitar da mi gari. Wa in wudi'a fiha turab, in ko ƙasa aka sa, au hasan ko tsakkuwa, dahanatuhu, niƙa shi za ta yi, ko ba haka ba, sai ta hitar da mi ƙura. Fal afkaru, da haka yace su tunanin da mutum ke yi, wal khawadiru, da abun da ke daso mishi a rai, allati tajulu fil nafs, wanda ke yawo cikin ran mutum, hiya bi manzilatil hab, sune matsayin kwayoyin nan na abinci da ake nikawa. An fahimta ko? Wato duk da kake yi da ke faɗo maka kana yi, sune matsayin kamar kwayoyin da ake jefawa tsakanin haƙorin nan, kana jehowa tana nikewa, kana jehowa tana nikewa, kana jehowa tana nikewa. Allahu akbar. Allazi yuda'u fi raha, wanda ake sawa cikin dutsen nika. Wala tabqa tilkar raha, ita wannan dutsen nikan ko haƙorin injin ba su zama mu'addalatan a wohi kaddu da dai, ba su taba zama haka nan ba da aiki ba, ko yaushe suna cikin juyawa, suna neman aikin da za su yi, ko dole a ba su aikin da za su yi. Bal labudda min shay'in yuda'u fiha, ba makawa a sa wani abu ciki, duk irin wannan abin ba a barin shi haka nan. Shi yasa mai inji da nika ta kare sai yi sai ya kashe. To wanda ba ka iya kashewa fa dole ka yi ta bashi aiki, yawwa kada zai ci kashi. Faminan nasi, to daga cikin mutane akwai man taɗa hannu rahahu habban, akwai wanda shi injin dutsen nikan nashi ke nika ƙwayoyin abinci, yukhriju daqiqan, wanda ke hidda gari, kaga ya nika alheri kenan ko, ya hidda mi alheri, yanfa'u bihi nafsahu, wanda zai amfani kansa da shi,
wa gairahu kuma ya amfani wani, domin mai nika gari kaga zai nika nashi ya ci wani ya ci. Wa aksaruhum amma mafi yawan mutane ya dahanu ramlan rairai wani ke nikawa, duk tunanin shi mafi yawa shari ne, shi yake zuba wurin injimin nika dutsen nika shi, ita ko tana nan kullun tana yi don haka yana ta zuba rairai tana nika rairai. Wa hasan da tsakuwa su yake zubawa, kai wannan haƙorin inji ko aiko su dai yaya ne. Wa tibnan da kuma ƙaiƙayi shi suke sawa, wani hawa da sauransu da rubabben abu da mataccen abu da ƙasusuwa marasa amfani kenan, duk abin da bai da kyau kana ya kwatanta shi ake sawa. An fahimta ko? To mai tunanin zina, mai tunanin shan giya, mai tunanin aje a yi fashi da makami, mai tunanin yadda zai zalunci dan uwa, mai tunanin yadda zai mai da abin wani nashi, kaga tunanin abin da yake jefawa kenan, su ne rairayin, su ne wancan ƙaiƙayin, shi ne mara kyau, tsakuwa. Wani hau zalika da ire-irensu. Fa'iza ja a waƙatul ajini, to da za a kwaɓa garin da aka niƙa a yi masa, a yi abincin da za a ci, ta bayyana lahu, za ta bayyana ga mai wannan haƙorin injimin ko wannan dutsen niƙa, haƙiƙatu ɗahinihi, zai gano haƙiƙanin abin da ya niƙa. Ranar mi kenan? Ranar ƙiyama kenan. Kowa na nan ta zubawa cikin haƙorinsa, cikin dutsen shi na niƙa, cikin injimin shi na niƙa, yana ta niƙa abin da yake niƙawa. ‘Yan kaɗan suke niƙa alheri, wasu suna niƙa, to abin da hake niƙa wannan akwai da za a zo a kwaɓa shi a yi abinci, ko za a yi masa, ko za a yi tuwo, ko za a yi wani abu. Inda aka ce an yi gari, to akwai abin da za a kwaɓa a juya shi na abinci. To wanda ya niƙa ƙwayoyin abinci ya samu gari, me zai yi? Zai samu abinci. Wanda ko ya niƙa rairai fa zai gane ashe bai shirya ba, ya taho yunwa ta bane ya ci shi kenan. Da kun ji wannan falsafa ta karantarwa ko? Wannan hanya da ya biyo za ta nuna maka cewa ka yi ta tunanin alheri, don ka tara abin da zai amfane ka gobe, ka nisanci mugun tunani wanda zai kai ka ga mugun aiki, wanda zai kai ka ga mugun sakamako. Allah ya saka malam da alkhairi. Kaifa yasluhul qalb, sai wannan fa'ida sabuwa, duk da yake tare take da wannan. Yace ya zuciya za ta gyaru, ya za mu yi zuciyarmu ta gyaru. Dabibul qalbi din kenan ko? Fa iza dafa'at al khawadir al warida alaik, yace idan ka tunkuɗe darsashin tunanin da ke zo maka mara kyau kenan, in dafa anka ma ba'dahu, to duk abin da ke bayan shi zai tunkuɗe, zai faɗi. An fahimta ko? Da wani abu ya gito maka mara kyau ya kyasto maka a zuciya, sai ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Misali wata ce ta gitta da kwalliya, mai neman abokin halaka, kuma ga kada abun yi, ga kada abin da take so duk kana da shi, sai ka kawo da kai isti'aza, yaya ai sai ta yi gaba, ko ba haka ba, ko kallon da baka tsaya yi ba sai ta yi gaba. to shi ne ce in ka tunkuɗe mugun tunanin da ya fara ƙyastowa ka ture shi, to duk abin da ke bayan shi zai wuce shi ma ka ture shi. An fahimta ko? Me yake bayan wannan? Yin magana da tattaunawa da dariye-dariye da ƙaryace-ƙaryace, maganganu za a yi Allah ɗaya sun iyakarsu, da yin alƙawali da haɗuwa da aikata alfasha, shi ne ƙarshe. To tun harko da ka ture abin, ka ture wayancan. In ma wani abu ne na aikata kaza don a samu kuɗin banza, sai ka ture a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina amfani wayannan kuɗi. Shikenan batun shirye-shirye da zuwa a bi hanyoyin bi, don duk wanda zai yi sata ko zai yi kidnapping ko zai yi zalunci, ayyuka ke gaban shi da yawa. To duk sanda tunani ya fara zo mashi, sai kawar da zuciyar shi daga ya ture shi, to gaba ɗaya abubuwa da yawa ya ture. Haka ne ko ba haka bane?
wato duk abin da malamin ke sai ya karantar da mu duk abubuwan da ke faruwa duniya fa daga tunani ne fa to tun farko tunanin alheri ya zo maka da na shari ya zo maza ka ture shi da ka ture shi ka ture shari mai yawa wanda ke bayan shi wanda shi wanga an ma yahe maka shi ba a ma kama ka da shi tun daga shi ma ya ce sarihul iman ne to amma fa abubuwan da za su biyo bayan in ka karbi bakuncin wannan kyastawan tunanin ga yadda zai koma ga yadda zai koma ga yadda zai koma har a aikata don haka yaƙi ne innan nafsa la'amaratun bisu illa ma rahimar rabbi Allahumma arhamna wa in qabiltahu in ko ka karbi wannan bakuncin kyasta wannan sara fikiran zai koma tunani a zuciyarka jawalan mai yawo zai dinga yawo fastakhdimil irada don haka kai amfani da nufi fatasa'adat hiya wal fikr sai ta taimaki juna ita da tunani alastikhdamil jawarih akan amfani da gabubuwa fa in ta'azzara istikhdamuha idan amfani da gabubuwan ya gagara raja'a ila alqalbi sai su koma ga zuciya bitamanni su sanya mata gurin yin abun wa shahwa su sanya mata sha'awa wa tawajjahu ila jihatil murad ko sai su fuskanta zuwa ga wata bangare na nufi daga da abin da za ka aikata na'am wa min al-ma'lum yace yana daga cikin sanannen abu anna islah al-khawadir gyara tunani mai kyastowa ashalu yafi sauki min islah al-afkar daga gyara tunani zaunanne ko ba haka bane abin da ke kyastowa na tunani dan kadan din na farko ai ture shi yafi sauki bisa ga in yayi karhi har ya zama tunani mai zama a zuciya wa islahul afkar kuma gyara tunanin da ya zauna a zuciya din ashalu yafi sauki min islahil iradat daga gyaran niyyar da ka kulla domin sai tunanin ya zauna sannan ka sa niyyar aikatawa kaga abin ya ƙara nisa kenan wa islahul iradati ashalu min tadaruki fasadil amal shi ko gyara niyyar da aka kulla ta aikata abu shi ma yafi sauki bisa ga gyaran ɓataccen aikin da aka kai ga aikatawa wanda duk ya ƙyasta zuciyarsa zai yi zina har ya kama tunani har ya kai ga ƙulla niyya har ya kai ga ya yi zinar to ai shi ya shiga kenan an yi rijista amma wanda bai rijista bai komi ba ai kaga nashi ya fi sauƙi don haka yana nuna mana cewa matakin farko ya kamata ka fara gyarawa in ya gagara na biyun ma gyara shi in ya gagara na uku ma gyara shi tun dai ba a kai ga aikatawa ba wata darukuhu shi ma gyara aikin da ya ɓaci ashalu ya fi sauƙi min ƙada'il awa'id na yanke al'ada da ka yi shi ɗaya ko sau biyu tun bai zama jiki ba ka gyara shi kuma ya fi sauƙi da ka bari har sai ya zama me ya zama jiki don haka wani za ka ga yana ta mamaki ya za a yi shi ya bar zina ya za a yi ya bar cin kayan haram cin haram ya zama ai dole ya za a yi ya bar cin bashi barkatai to saboda mi ya zama mishi jiki fa anfa'u dawa'i an tushgila nafsaka bil fikr fi ma ya'anik yace don haka maganin da yafi kowane amfani shine ka shagaltar da ranka da tunanin duk abin da zai amfane ka wanda ya dame ka yake da muhimmanci gare ka duna ma la ya'anik banda wanda bai shahe ka ba fal fikru fi ma la ya'ani tunani ka ga abin da bai da amfani gare ka wato babu kulli sharrin shine kofan kowane sharri wa man fakkara fi ma la ya'anihi wanda da yasa tunanin shi ga abin da bai da amfani gare shi bai da muhimmanci gare shi fa in fatahu ma ya'anihi to zai rasa abin da ke amfani gare shi shi yasa ake son kowane abu ka tsara ka san wanda ya yi muhimmanci ka yi shi washtagala an anfa'il ashiya lahu sai ya shagala daga barin abin da ya yi amfani gare shi bima la manfa'ata lahu fihi ya koma ga abin da bai da amfani gare shi fal fikr wal khawadir dan haka tunani da kuma ƙastowansa wal irada da niyya wal himma da himma ga yin abu a haƙƙo shay'in su suka fi kowane abu cancanta bi islahihi da gyara su min nafsika daga ranka fa inna hadhihi khassatuka
don wayan ga abubuwa da kaji an faɗa su ne haƙiƙanin keɓantaccen abin da ya shahe ka wa haƙiƙatuka su ne haƙiƙanin kai kanka allati tabta'idu biha wanda kake nisanta da su aw taqarrubu biha ko ka kusanta da su min ilahika ga Allahnka wato in sun yi kyau da haka nan za ka kusanci Allahnka in sun lalace da shi za ka yi nisa daga Allahnka kuma ma'budu kuma abin bautanka allazi la sa'adata laka illa fi qurbihi wa ridahu anka wanda babu arziki gare ka sai ta hanyar kusanta shi da samun yarda shi gare ka wa kullu shiqa'i fi bu'dika anhu duk rashin arziki ya kare a wajen nisanta ka ga Allahnka wa sukhdihi alayka da samun hushin shi gare ka wa man kana fi khawadirihi wa majalati fikrihi dani'an duk wanda ya kasance a cikin kyastawar tunanin da ke zo mashi da mazagayar tunaninsa ya zama kaskantacce ne khasisan kaskantacce wato dani'an dan koma baya khasisan kaskantacce duk wanda ya zama kaskantacce ne ga yaƙi da tunaninsa da saitin tunaninsa lam yakun fi sa'ir amrihi illa kadhalika to ba yadda zai kasance cikin sauran al'amuran shifa ce haka zai zama koma baya zai zama kaskantacce a cikin dukkan al'amuran shi saboda tunanin shi bai da kyau bai da saiti yana ganin sai a kwanan nan ko da yake wannan fakara da in an shiga tana da tsawo kuma lokacin kila ba zai bamu ba Allah ya samu dace Allah ka azurta mu da saitin zuciyarmu da tunaninmu ga tunanin alheri da kuma nisantar kishiyansa na'am